Assalamu alaikum yan uwa maza da mata, muna muku barka da dawowa wannan channel mai albarka mai suna Usership TV. Idan yanzu ne farkon zuwanka ko kuma idan yanzu ne farkon zuwanki wannan channel mu, ka daure ko kuma ki daure ku yi mana subscribing, ku danna all domin samun cikakkun bidiyo mu da zarar mun daura. Mun gode da zuwa wannan tasha. Idan ba ku manta ba, wannan tasha ita ne tasha ɗaya tilo wacce ta fi kowane fanni na rayuwar ɗan adam, wanda take kawo muku series, entertainment, lifestyle da kuma comedy da dai sauransu. To yau wannan tasha ta dawo ne domin ta kawo muku tsarabar azumi. Tsarabar azumi, kasance da mu. Me nake nufi da tsarabar azumi? Tsarabar azumi ba wai yana nufin cewa kuɗi ne zan raba ko kuma zan raba kayan abinci ko kuma wani abu ne daban ba. A'a, so da dama mutane suna ɗauke da wannan cuta 'yan zamani wacce take tashi a yanzu, wato ulcer. Zaran an ce azumi ta gabato, ita wannan cuta ba za mu ce mata aljana ba, amma lokacin tashin ta ita kuma kenan. Zaran an ce azumi ya gabato, lokacin za ga wannan cuta tana tasowa gadan-gadan, kada an ce wani ya faɗi ba lafiya ulcer, wani ya faɗi ba lafiya ulcer. To shine yau insha Allah zan kawo muku bidiyo da bayani yanda za ka magance wannan ulcer cikin sauki, kuma sannan abubuwan nan din na gida ne, za ka iya samun shi a ko'ina a zagaye da kai. Kai dai kawai ka kasance da zuwa ƙarshen bidiyon nan domin samun wannan garabasa. Ita wannan cuta ta ulcer ba kasafai ake gane ta a jikin mutum ba, sai dai tana maka wasu alamomi wanda kai kanka idan baka mai da hankali ba za ka gane cewa ita ne a jikinka ba, har sai ta yi chronic, wanda kuma shine ba ma fata. Kafin mu tafi zuwa ga magani, ya kamata ku san wasu daga cikin alamomin wannan cuta ta ulcer. Yana daga cikin alamomin ciwon ulcer wanda ya hada da ciwon kirji, amai mai wari, ciwon baya, kasala, ganin jiri ko kuma rawar jiki idan mutum yana jin yunwa, ga kuma ciwon gaɓoɓɓa wanda ya hada da gwiwa, hannu da dai sauran gaɓoɓa jikin mutum. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomin ciwon ulcer a taƙaice. Bugu da ƙari, wannan ulcer ta kasu gida biyu: akwai ƙaramar ulcer sannan akwai babbar ulcer wadda ake ce chronic. Idan kana ɗauke da ƙaramar ulcer ne wadda ke haɗa maka da jiri, ciwon kai, ciwon ciki da kuma amai, shi za ka yi amfani da wannan haɗin da zan lissafo yanzu. Za ka samu ayabanka guda ɗaya babba, in kuma ƙarami ne za ka yi amfani da guda biyu ƙanana, sai ka yi blending ɗinsu, ko kuma in guda ɗaya ne babba za ka yi blending ɗin shi ko kuma a jajjaga, sai a samu madara na ruwa ko na gari duk wanda ya samu, sai a zuba a ciki, sai a juya, sai a sha minti 30 kafin cin abincin safe, sannan kuma an gama cin abincin dare sai a sha. To da yardan Allah insha Allah za ka rabu da wannan cuta. In kuma ya kasance kana babban ulcer ne wanda ya maka chronic, wanda ya kai matsayin cewa mutum ba zai iya yin azumi ba, za ka yi amfani da wannan haɗin da zan faɗa a yanzu. Za ka samu 'ya'yan habbatus sauda, ba garin ba, 'ya'yan. Sai ka samu garin magarya, sai ka dawo ka daka shi 'ya'yan habbatus sauda da kanka, sai ka yamutsa su wuri ɗaya. Bayan nan sai ka ringa ɗiban cokali ɗaya kana tafasa shi, ka tafasa shi sosai. In ka sauko da shi sai ka zuba mai zuma cokali biyu. In ka zuba mai zuma cokali biyu sai ka bari ya huce, sannan sai ka sha da safe. Haka za ka yi ka sha da rana, ka sha da daddare. To in dai har ka jure yin haka na tsawon kamar misalin kwana 30 ko kuma ƙasa da haka, to insha Allahu ka rabu da ulcer kenan da yardan Allah. A nan ne na kawo ƙarshen bidiyo na yau. Kada ki manta, idan yanzu ne zuwanka na farko, ku danna wani subscribe, ku yi liking, share and comment. Mun gode da ba mu haɗin kai. Usership TV.